وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون daban daban da manyan manyan makarantan Qur'ani da gwanaye da duk suka taru a gurin nan da babanmu a Sheikh Malam Alhaji Nura Gaya wanda shi ma yana nan guri tare da mu da kuma sauran limamanmu na masallatai da ɗan uwa da suke wannan guri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamar yadda aka sani wannan taro duk shekara ana yin sa bayan an yi karatun watan Ramadan na tarawih da tahajjudi Halifa ya tattara limamai ya ci abinci da su kuma a sadar zumunci to shine a cikin ikon Allah yan uwa suka ga cewa wannan abu bai kamata a dakatar da shi ba musamman wannan lokaci na baya da yake an ƙara adadin limaman da suke gabatar da sallolin nan a wannan masallatai daban-daban na wannan mu'assasa to wannan irin wannan zaman da ake ne duk shekara shine muke zaune a wannan gurin don mu sadar zumunci mu ƙara tabbatar da wannan alaka ta Qur'ani da ta hada mu wanda muke addu'a Allah ya tabbatar da mu akanta Allah ya sa kuma mu cika akai Allah kuma ya sa mu samu albarkacin Qur'ani kamar yadda magabatan mu suka samu wannan albarka Allah kuma ya sa mu samu damar hidima a cikin wannan littafi Allah kuma ya ba mu iko da mu da limamai gabaki daya kowa ya ba da gudunmuwa da zai iya bayarwa a cikin wannan hidima ta wannan littafi wanda albarka ce farkon sa albarka ce karshen sa wanda Allah ya sa shi zama akan wannan layi ba abin da zai sai ta godiya ga Allah saboda haka yanzu zamu dan ci abinci baka ci abinci kuma sai a fara taron da za a yi a gurguje da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akwai dan uwa shi ma gwani wanda shi gwani mallajin yayi magana saboda muhimmancin wannan taro ya baro duk abubuwan da yake da mu'amalolin sa a can Lagos shine gwani Hafizi shi ma za mu ji daga bakin sa bisa wakilci na ragowar iyalin Halifa Allah ya masa rahama gaba daya sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in limamai da jama'ar da suka samu yin wannan hidima mai nauyi muna godiya gare ku Allah ya saka da alkhairi Allah ya karba aikan mu Allah ya jikan iyayen mu Allah ya kara daga addinin musulunci kare shi wannan kasa ta mu Allah ya kara ba mu lafiya da zaman lafiya kuma wannan abu da ake Allah ya sa ta yi da iyayen mu suka tafi muka zo muka shiga kuma da ragowar Allah zai sa iyayen mu tafi mu ma iyayen mu su zo su dauki wannan abu Allah ya saka da alkhairi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin a dai da gaske abubuwan da kila za mu yi fadi mai yawan fara da masallacin Sheikh Muhammad Rabiu a limaman da suka yi sallah a wurin a musu mutum bakwai ko takwas ba to za mu tabbatar an samu alkebar kuma kila mu samu alkebar iri daya da za a basu in za mu iya za a yi nargowar masallatan za mu yi shawara akan wannan amma dai an ce gaba daya mutum 40 ne to inda hali insha Allah za mu yi kokari waɗanda suke da alkebba sai su sanar da Anas waɗanda ba su da ita kuma to sai mu yi kokari bidin Allah yadda mu ga yadda zamu fara abu na ƙarshe da nake so in yi magana akai shine ya kamata mahaddata su dage wajen neman ilimin alqur'ani hadda abu ɗaya ne amma ya kamata a ce mutum ya kuma shiga waɗansu fannoni na harka alqur'ani ko ga qira'at nan ga yanzu ma his excellency Dr. Gwani ya fara mana tafsiri bana to Gwani lajin ya fara tafsiri to wannan haka ya kamata mutun ya zama ya kamata kullun ka zama kana cikin wani abu da zai fada da ilmin ka a harka alqur'ani Allah ubangiji ya karbi ibadar mu Allah ubangiji ya gafarta wa hadimul qur'an kuma abu kullun da nake ga mutane shine ni dai a rayuwata ban taba ganin wani mutum wanda yake yayi wa fati kuma yana nan da rai kamar Halifa ba yana nan da rai saboda duk abin da yake yi a rayuwarsa na addinin musulunci na harkar Qur'ani na harkar karantar da yara a makarantu na masallatan nan
babu abu daya da iza mana cewa an daina. Idan muka shigo gidan nan da'ira da ake yi karatun da'ira na Asabar da Lahadi tunda ya rasu har yau ba a daina ba. Karatu da ake yi na Musaffa gashi nan sai karuwa ma da abin yayi. Masallatan nan gashi ya rasu amma rannan da naje da na zo na masallacin Shehu Rabiu ran Juma'a rabin izu nake yi. Amma kwanan baya da nazo sai naga bai fi aya hudu ko biyar ita ma kamar naci wato lokacin waɗansu sai ku ga yanzu da'irar ma har a gama wani ma ba zai samu ya karanta aya guda ɗaya ba. Kamar na godiya ga Nura wanda ya haɓaka wannan saboda yanzu yadda ya ɗauki masallatan nan da hidimar da ike yi ya sa masallacin ma karatun ya zama cewa da kyar mutum ke samun aya ɗaya ko biyu ya karanta. To kuma haka kuma shi kansa lajin da Hafizu duk da dai Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, Allah baya son mutum ya faɗi abu da yi na kyautatawa. To amma kuma ya ce wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, sun tsaya sun dage abubuwa da yawa suna yi waɗanda ma ba sai an faɗa ba a nan. Wanda yake misali zan baku, akwai wani wanda halifa yake ba wa zakka. To bayan rasuwar halifa kuma shekara ɗaya ba a bashi ba, na kira ɗaya daga cikinsu a kan waya na kira shi take a nan ya karɓa account number na mutumin nan ya bashi kuɗi a wannan lokacin ba ma lokacin zakkan ma ya wuce, lokacin azumi ya wuce, haka kuma bana bare ya bashi kuma bana ya bashi. To duk wannan yana nuna mana cewa halifa yana nan a raye. Allah ya kyautata bayansa, mu kuma Allah ya sa mu dage akan abin da ya sa mu a kai. Abu na ƙarshe dai da zan ce shine wata rana a nan muna zaune da shi muna magana yake cewa yana fata waɗannan abubuwa da ake na da'ira za su ci gaba. Na ce masa halifa kai ka riga mu tafiya, in Allah ya yarda mu ma har mu bar duniya abin nan da kake na masallaci da muke zuwa karatu da tahajjudi da tarawih da da'ira sai dai mu ma in ba za mu iya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. Yanzu bisa izinin gwani mallajin da gwani Mala Hafizu an yi izini a kira limamai saboda haka za a mika wa babban jagora kakanmu gwani mallan gaya shi zai mika musu wannan abin albarka. Na mala bu ne ɗin. To ya za a ina za a dau gwani malam dakta Rabi'u zuwa aje shi zuwa man Nadhiru Tijjani Rabi'u. Gwani Ishaq al-Murabi'u aje a ɗau shinkafa. Gwani Malam Tijjani Nasidi alaban ƙarsu in kira man bawan. Babuga gwani Malam Tijjani Zaina bismillah gwani Malam Bashir Maidaro gwani Malam Suleiman Maitajuidi gwani Malam Kabir gwani Nasir Gaya bismillah
gwani mala abba nura rabi'u to gwani arsa ga alkhairi zamu talaka gwani dr faruk shi ma zai sa mana albarka ai tafaruka sidda shi kenan gwani malam idris gwani mala idris masallacin bin salim gwani malam mikai ta isilla to wakilin sa ne ke shi bai zo ba to gwani malam karami gwani malam murtaza gwani malam murtala ko gwani malam mas'ud gwani malam mas'ud shine ya karba yanzu ko wancan dama na wancan ya karba ko nawa ka karba na malami ka'ido shine wanda ake wa kai kai ne wa sai masallaci riman auzuna eh su hade su ake kilin masallacin an hade su a waje ɗaya su uku da ladanin su guda daya nan ga shi ku uku ne limaman galadan guda daya gashi a hade gaba daya kaga ta fara gowan nauyi yawa ka gane ko akwai gwani malam Dr. Tijani Rabi'u wani ya ce aka wado complete to su aikawa mi ka musa ana ai aura manage kawai biyar ce ba biyar bace ko biyar ce goma ai da rifa a duba ta gari ai ga ai gefe ina ga nura rabi okay a she fannin sallaji yawa masallacin show Muhammad Rabi'u malam sani man sani ladan to bai to ala ga ta to ko shi ko karba ai ka san kafa to ya kamata shi akin galla sira nan eh ga shi nan to mala aliyu mataimakin sa mala aliyu masallacin goron dutse mala ali eh masallacin kofar mata malam nura masallacin Sheikh Ibrahim Inyas kofar mata malam Ibrahim Umar ah gashi na yau oh sana ke da muke ah ai shi na kai shi kadai ne ko gode ba to gaskiya ba mata oh doctor Malam Bello Sharif Sharif Bello shuba shuba ba za ka ba shi ba shi ba saboda suna da shuba je ba ko masallacin Maulana Khalifa Jakara Salisu Man Salisu Kundi yana nan fa sai Abdul Samad mataimakin sa yazo sai masallacin bin Salim ladanin masallacin bin Salim bashin nasu nasu to ga wannan taro da aka shirya domin rarrabawa limamin masallatin Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u kyaututtuka da kuma barka aka shirya a wannan rana to dama yau mun shirya taro ne wanda ba sabo bane ba shi mai girma Khalifa Allah ya ji karsa yana nan duk karshen Ramadan yakan tar limamin masallacin sa gabaki daya ya kaddama musu da walima ko ba su kyaututtuka na abin da ya kama da kayan abinci da sadaka ta kudi to shine ya cikin ikon Allah muka ci gaba da wannan aiki wannan shekarar mun samu ƙarin limamai tunda masallacin kamar sanadewa
kowane masallaci akalla akwai limamai kamar guda hudu, muna da limamai guda 40 wanda muka tara su yanzu din nan, kamar yadda ku gani muka ci abinci tare da su, kuma ka damu musu abin da aka saba aka katun kwana aka yi addu'a to taron da muka yi kenan a yau. Kamar bayan wannan rabo na kafin alfi da aka yi wa yanar limamai da suke jagorantar masallatin juma'a, akwai kuma wasu abubuwa da aka rarraba musu bayan wannan? Eh to dama kamar yadda ka sani wannan ba limaman juma'a bane, limaman sallar tahajjudi da tarawih ne wanda ake gabatar da shi a cikin watan Ramadan. To su ne wanda muka tattaro su guda 40 din nan, kamar yadda ka sani duk limaman nan dama na gidan nan ne muna tare da su, tunda akwai nan gida ne Rihabul Qur'an, akwai gidajen mahaddata a baya, to a cikin su ne ake zazzabo wanda suke da kokari ake sa su a cikin limancin, dama dai ana tare da su. Wannan dai wata lima ce wanda ake ta dama duk bayan sallah ake tara su, kuma abin da ya kamata na zumunci, a kuma wannan abu da ya kamata na alkhairi. To saƙon da muke gabatarwa ga al'umma gaskiya shine irin wannan ayyuka na alkhairi musamman ga ahlul qur'ani ya kamata a kula da shi, musamman wannan lokaci da ya kasance waɗansu mutane ba su suna ƙoƙarin su rage darajar wannan ɓangare, har ake cewa za a hana almajirinci a koyar malamai, wanda gaskiya ina ganin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, don wannan nan makarantar Qur'ani da addu'ar da suke da karatuka da ake yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da muhimmanci cikin bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Sau kuma muna buƙatar su mutuƙa da gaske gaskiya, sau kuma ina ba da shawara ga duk wanda suke da hali idan irin wannan lokaci a rinka tara madatan Qur'ani da suka yi ta ibada a cikin watan Ramadan, suna jan mutane sallah, a rinka yi musu irin wannan ayyuka na alkhairi, kuma a rinka kulawa da harkokin su na yau da kullum. To sunana Misbahu Tijjan Rabiu. To alhamdulillah ba wata ni'ima da Allah zai maka fi daga ce alhamdulillah, duk gode da zaki Allah baya daga ce alhamdulillah. Wannan abu kamar yadda aka sani abu ne wanda aka kafa shi shekara sama da 50 baya, Halifa ya zo ya kafa sallar tahajjud din nan da tarawih kamar yadda ya gano a ƙasar Saudiya tun kusan 1980s ya zo ya kafa shi a garin nan, ana yi tun su suke yi da kansu, har ya zamo ba za su yi ga iyayenmu suna yi suna tafiya har ya zo kanmu ga shi ana ta. To wannan bakarawa da ka gode wa Allah bane, abinda da ake goyo ka to da kai ka bi kana bacci ana tashin kai, yau ya zo ku kuke yi ke jagoranci abu, wannan abin a gode wa Allah ne, wannan abu da Halifa ya kafa abu ne na tarihi, abu ne na alfahari, ya kafa abu ga shi ya tafi, kuma har yanzu abin yana tafiya fiye da yadda lokacin yake. Kaga wannan abu ne wanda za a gode wa Allah subhanahu wataala shi kuma Halifa ya kafa. Wannan limamai sun amfana da na farko, kaga yanzu ka zo ka sa limami ya yi ibada ya raya wata guda, wata Ramadan, wata mai albarka, ya raya shi gaba daya, wanda aka ake so duk musulmi ya samu albarkacin watan nan baki ɗayan sa, ba wai ka ware wani lokaci ba, ya zo ya yi ibada. So in ya ibadan nan kuma yanzu ka zo ka gode masa ka ba shi abinci ya koshi har da wannan abin sadaka, don wannan sadaka ne ba za ka iya biyan mutum abin da ya yi wannan ba, wannan faranta masa ka sake yi. To kaga mutum ya ci moriya biyu, gashi ka zo ka sa shi ya raya dararai masu albarka na Ramadan, kuma gashi ka zo duk da aka ka ɗan yi wani kunshi ka ba shi, wannan zai ƙara musu ƙarfi, zai ƙara shajja'a su akan wannan ibada da suke yi. Allah ya saka da alkhairi. To bismillahir rahmanir rahim, da farko sunana Anas Al-Mustafa Rabi'u. To ta yaya kake ganin wannan da goma shi da aka shirya muku zai taimaka ni ba bari wanda masallaci? To wato magana ta gaskiya ba abin da za a ce sai dai a gode wa Allah subhanahu wataala, saboda abubuwan duk shekara ƙara samun ci gaba aiki. Idan aka duba yadda aka gabatar da wannan taro a shekara da ta gabata aka kwatanta shi da ta wannan shekara, zaka gaskiya akwai ci gaba sosai. Yan uwa an zo, kowa ya zo cikin farin ciki, ya fita cikin farin ciki, ba abin da zamu ce wa iyalin Halifa sai dai mai addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya dukkanin bukatunsu. Waɗannan kuma limamai da suka jagoranci waɗannan salloli su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Masha Allah. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.